Ni bana san tsaye gumi irin na mata ne. Ina fada musu kamar zai yi aure za su zo su mun ci aka. To sai me? Ai yafi da ace baki gayyace su. Shi fa lamarin aure baya boyuwa. A gaskiya kamar ka bani mamaki. Yanzu saboda wannan dalilin shine zai sa ka zo kana zargin matarka? Wallahi umaraina ne bace. Kuma tun farko laifinta ne da ba ta yi mun bayani ba. Saboda me zaka ce bata fahimtar da kai ba? Ai baka bata damar ta fahimtar da kai yanda zaka gane ba. Yanzu dan Allah ina can a zauni ba dan Allah ya sa na fito ina neman wayata da na manta ta a motar ka ba. Shikenan da kana nan sai dai kai barna? Madina, mazan wannan zamanin kana musu biyayya ma ya aka cika ballantana kana musu sarranka. To yanzu Abina ya zan yi da Ahmad akan zuwa asibiti. Kamar yanda bai matsanta miki wajen zuwa gurin asibiti ba. Ke ma ki kulle babin sa. Kenan nayi 10? Ba magana 10 ake yi ba. Ni bazan hana Kamal yi auren sa ba. Amma kuma yarinyar da zai aura ta dace da shi ba. A'a Hasina. Ba a yanke wa mutum hukunci daga nesa. Yanayin ta ba zai tabbatar da halayyar ta ba. Sadi kenan. Duk yarinyar da zaka ganta a wannan wurin ba ta da tarbiyya. Ni yanzu abin da nake tsoro ma kai yaron nan yaje ya ce ya fasa auren. Ba da ma in mutum mai hankali zai aure a gari ko kauye ko unguwa ai zuwa yake samu mutane makotan gidan ya tambaye su halayen iyayenta da halayenta. To inda dai zamu gode wa Allah mu ba mu da wani hali da za a ce ta ita ce ta zo a haka. Ni fa ka sani a duhu. In amanar ka zanci in rasa da wanda zanci amanar ka sai ta dik abokinka wanda na dauka a matsayin yaya wai yake ga wannan maganar ashe ba ki da kunya mara kunya ce ke fitsarariya ai tunda har ka iya zargi na da abokinka ni ma ina da zuciya ba dutse bace bane kishi ya biyu ni in ji a ta uku a wallahi ba zan iya ba zara Hasina ce fa daga Hasina fa sai ki a tabiyu kuma kina wani irin magana kana ji na ka je kawai duk lokacin da ka kama mana gidan da zamu zauna tare da kai sai na tare amma for now gaskiya ba zan iya ba Marnie